na subscribe domin samun shirye-shiryenmu sannan ka danna ƙararrawa mun gode. Bawa sau wanda ne kanan Ali zaki da Laraba. Wannan dan murnar zan hau. Ani da ma sarki ai kamar ya bata mun rai zan iya ɗauka mummunan mataki a kan wannan. Dan Allah da wasu ka biya za su yi sauyi shi mun tira mudin nan ajiya za su tafi wannan